Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani, waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Amfanin da ake yi da irin wannan ledar, akan haɗa ta tare da kayayyaki ne yayin da za a saka su kwali, kamar misalin na'urori ko kuma gilasai da sauransu, domin ta tallabe su yayin da za a aika su wuri mai nisa don kar su hauhwashe. Ɗaya daga cikin irin fa'idodin karoti shine cewa yana ƙarfafa garkuwar jiki, yana kuma ƙara ƙarfin ƙasusuwa da na haƙora, kamar yadda yana taka muhimmiyar rawa wajen kula da lafiyar idanu. Bayan an ciro banana daga itaciyarta, a rarraba ta kamar haka yana daga cikin abubuwa masu sarƙaƙiya da ke buƙatar abi a hankali. Wannan kuma ga dukkanin alamu ya ƙware kuma ya daɗe yana yin wannan aikin idan kuka lura da irin yadda yake da sauri. Launin hari da ja da kuma kore suna daga cikin launuka masu shiga ido, kamar yadda kowane launi daga cikinsu da ma sauran launuka na da irin tashi ma'ana da kuma irin tasirin da yake da shi. Abu mahi ban mamaki a wannan hitilar shine yadda ake kunna ta da kuma kashe ta. Ɗaya kenan daga cikin irin hanyoyin da ake bi wajen yin 'yan warwaro. Kayan aiki sukan taimaka wajen inganta aiki yayi kyau, musamman idan akwai ƙwarewa. Yayin da kake kallon wanda ya iya kuma ya ƙware ya goge aikin shi, hakan zai zaburar da kai ya saka ƙara ƙaimi da kuma himma a naka aikin. Domin kuma harhaɗo da tattalin arziki da bunƙasa shi, ba mu da wata mahita da ta huce mu tashi mu yi aiki tuƙuru haikan da gaske. Mu kama jiki kuma mu zage damtse, mu watsar kuma mu nisanci kasala da son jiki, kana kuma mu rabu da son banza. Komi kuma mu bashi lokacin shi, karatun addini, aiki, iyalanmu da kuma wasannin da ba su cin karo da addini da tarbiyya ko kuma al'adunmu. A ganinka ko a ganinki, wannan motar da ta shayo kwana, wucewa ne za ta yi ko kuma za ta tsaya ne a nan? Kuma sai a bayyana me aka fahimta da yasa aka bada amsar za ta tsaya ne ko kuma za ta huce ni. Sai a tarbe mu a harkan ƙayatattun bidiyoyin masu zuwa danganin ko an canka daidai. Na san ka amfana kuma ka ji daɗin wannan bidiyo. Za ka iya sharing ko partajen bidiyon don wasu su gani su karu. Don samu da kuma ganin ire-iren waɗannan ƙayatattun bidiyoyin sai ka yi abone ko kuma subscribe. Daga ƙarshe ka dangala min jam ko kuma like. Sunana Faisal Shitu, na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.